Kaga famfo a guje. Kai gagare. Kudari kake sama. Kudari kake sama. Ni wallahi na dauka famfo ne. Kai yanzu da yake dan abu kaza ne fitsarin nawa kake sha? To kai dan balaman ina ne kai kana fitsari akan kan hanya. Wallahi ni na shiga shauki ne. To gagare yake hakuri. Ban san da mutum ba fitsari ka sha. Wallahi na ga shiga shauki ne. Ya kaji shi? Amma duk